Barkanmu da haduwa a farfajiyan wannan masallaci mai albarka, masallacin wallaga na Ahlus-Sunna a cikin garin Bauchi, domin daura wanda ƙungiyar ɗaliban arewacin Najeriya da suke karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina suka shirya. Kamar yadda sanarwa ta gabata cewa za mu fassara wata manzuma ne ko mu ce kasida ta iya ta Abu Ishaq al-Ilbiri, wanda ta kunshi baiti 115 a nawa nuskan, wata nuskan kuma 112, wanda abin da ke cikinta shine wa'azi da koyar da zuhudu, wato gudun duniya, da kuma bayyanar da mahimmancin ilimi, wanda shi wannan bawan Allah a takaice shine Ibrahim bin Mas'ud bin Sa'ad al-Ghirnadi al-Ilbiri al-Andalusi, wato mutumin Spain ne asalinsa, kuma ya kasance adibi ne shahararre wanda yake waƙoƙi kala-kala. An haife shi a shekara ta 375 hijiriya, kuma ya rasu a shekara ta 460 hijiriya. Wannan kasida yana da kasidu da yawa, amma wannan kasidun tana daga cikin kasidun da suka fi shahara, kuma ya yi ta ne ga ɗansa. Yana yi wa ɗansa nasiha ne, sunan ɗan Abubakar, yana masa nasiha akan kada duniya ta ruɗe shi, ya tsaya ya yi karatu, ya yi ilimi na hakika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala an-nazim rahimahullah, yace tafuttu fu'adaka al-ayyamu fattah وتنهت جسمك الساعات نحتا وتدعوك المنون دعاء صدق ألا يا صاحي أنت أريد أنت. bari mu tun da ba lokaci baiti biyu za mu dinga karanta. tafuttu fu'adaka al-ayyam fattah, kwanaki al-ayyam kwanaki tafuttu fu'adaka suna dandaka zuciyanka, fatta dandaka, wato suna kwankwasa zuciyanka. wa tanhitu jismaka sa'atu na'ta, as-sa'at lokuta jam'u sa'a, wa tanhitu suna sassake jismaka jikinka na'tan sassakewa, wato kwanaki suna tafiya suna kwankwasa zuciyarka, suna sa maka fat kullun damuwoyi, za su nuna maka duniyan ba gidan jin daɗi ba ne. Idan mutum yana matashi sai kaga bai da matsaloli da yawa, amma tafiya na tafiya kullum damuwoyi karuwa masa suke, so da har da in bai da tsoro ma sai tsoro ya fara shigansa, to duniya ne take kwankwasar zuciyarsa, kwanaki yau da gobe. yace abin nan suna kwankwasa, wato suna dandake, asalin sa kakkarya abu ne ka dandake shi. Sannan sa'a shi kuma jam'u sa'a ne, lokuta kawai ake nufi, ba wai awa ba. Daga bani awa ɗaya ake ce mata sa'a, amma lokaci kawai shine sa'a. So kuma lokutan suna sassaƙe jikinsa nahtan sassaƙewa, wato kullum jikinsa rauni yake, shine ma'anar sassaƙewa. Kana da ƙarfi har ka ji ƙarfinka ne ya raguwa, har ka ji ƙarfin na raguwa, har ma ka yankwane wata ne zama baka da ƙarfi, kashinka ma ka ji ƙarfinsa ya ragu. To wannan duk rayuwa ne take yin haka, kamar yadda yake cewa wa mal umru illa safhatun sawfa tanqawi wa mal mar'u illa zahratun sawfa tazbulu. Ita rayuwa kamar takarda ne, za a nade ta, mutum kuma kamar fure ne, zai yankwane yau da gobe zai yankwane. To wanda yana nuna maka duk yadda a yanzu kake ganin kana da ƙarfi,
za ka iya yin wani abu a duniya, to a nan gaba akwai abin da zai gagare ka, abin da kake ga yanzu ka fi ƙarfinsa nan gaba zai gagare ka. Me ma'anarsa? Ka bi duniya a hankali. Akwai damuwoyi a cikinta, akwai damuwoyi su ne masu kwankwason zuciya, akwai kuma rauni na ƙarfinka wanda zai biyo ba. So ka dubo ba akan neman ilimi, shi ilimi kuma baya rauni. Kana tsufa ilimin ka na karuwa, kana girma ilimin ka na karuwa. Sai ce wa tad'ukal manunu du'a asidqi, wa tad'ukal manunu, mutuwa tana kiranka du'a asidqi, kira na gaskiya. Tana cewa ala, ka saurara ka ji ya sahi ya abokina, anta uridu, kai nake nufi, anta kai. Kullum mutuwa tana kiranka, tana cewa kai nake son zan dauka, kai zan dauka. Ma'ana ala, kowane lokaci za ka iya mutuwa, kowane lokaci. Almanun ita ce mutuwa, tana kiranka. To ba wanda ya san da zai mutu. Ka kaddara bayan kowace awa ɗaya za ka iya mutuwa. Kamar yadda zuwa hadisi, wa iza asbata fala tantazir masa, wa iza amsayta fala tantazir safa. To da ka in gari yawa karkai tamanin za ka kai yamma, in yamma ta yi karkai tamanin za ka wayi gari. Kaga in ka sa wa ranka wannan, to addinin ka zai yi kyau, addinin ka zai yi kyau. So da ka in ma baka yaka ba, to ka sani mutuwa tana neman ka. Ana cewa mutuwan mutum tana neman sa fiye da abin nan, ajalin mutum kai yana neman sa, arzikin mutum yana neman sa fiye da ajalinsa. So da ka mutuwa kullum a cikin neman ka take. Wani balarabin jahiliya, mawaƙin jahiliya, na mantawa cikin mawaƙa, yace wa aral manaya khabda ashwa man tusib tumit wa man tuqiyu amr fayurat. Yace ni na ganin mutuwa kamar wani raƙumi ne mai dundumi wanda ba a gani sosai, yana tafiya ne kawai. Wanda ya mangare shi zai mutu, wanda ta mangare zai mutu, wanda kuma ta kuskure shi to za a ɗan raya shi, amma daga ba za ta zagayo kuma ta buge shi. So da yau in wani ne mutu, gobe wani jibi kuma kai ne. So da ita mutuwa ido a rufe take tafiya, kowa za ta iya ɗaukansa. So da tana kiran ka kira na gaskiya cewa fa lalle za ta ɗauke ka. Don haka ne sai ka koma zuwa ga lahira, ka ji tsoron Allah, ka gyara imaninka da ibadanka da haɗa'inka, domin mutuwa kam tana neman ka ko da yaushe. Saboda haka kar ka tsaya duniya ta ruɗe ka. Sai ce ala ya sahi anta uridu, ya sahi, ya kai abokina, anta uridu kai nake nufi. Sahi tarhimi ne na sahib, sahibu shine aboki, ba akwai ba'un ko, to sai aka cire ne, aka cire ba'un ne, sahi. Duk da malamin lugha suna cewa nan akwai shuzubi, amma dai haka aka ji Laraba na faɗa, ya kamata sai mai harafi biyar ne ake cire guda ɗaya. Mai harafi biyar ake cire guda ɗaya. To amma nan harafi nawa ne? Harafi hudu ne an cire guda ɗaya. To amma tun da Laraba sun faɗa shi kenan. Kaman Fatimatu harafi nawa ne? Biyar ne. Sai a cire tawo ne, sai a ce Fatima. In za a kira ta. Kamar yadda ya ce mai a Fatima mahadan. بعض هذا التدلل وإن كنت قد أزمعت صرمي فأجملي أغرك مني أن حبك قاتلي وأنك مهما تعمل القلب يفعل. أنت بوس فإن تك قد ساعدك مني خليقة فصلي ثيابي من ثيابك تنصلي. أسيكون أكرت أدب مؤلف شاهد أفاطمة بيتي أفاطمة با أفاطمة يا فاطمة وانا تركيبي كده. suka ce daga shaka samu yabna ummi, maimakon yabna ummi sai aka cire yawo. Beti na gaba, araka tuhibbu irsan zata khidrin abatta dalaka hal aka yasu batta tanamu dahra wai haka fi ghadi'in biha hatta idza mittanta bahta fakam za anta makhdu'un wa hatta mata la tar'awi anha wa hatta. Araka ina ganin ka tuhibbu irsa, kana son amarya zata khidrin mabociyar darbuka, wanda take cikin darbuka shine dan daki ne karami ake wa budurwa in ta balaga sai a dauke ta daga dakin uwarta sai a mata dan daki haka a gefe da haka ake.
to shine al-khidir kenan. A wata riwayar za ta kadri ma'abociyan yaudara, za ta kadri kowanne zai dauka nan duniya yake nufi. Ina ga kana son wata amarya za ta khidirin wanda ake sa ta a gidan goga, kaga budurwa kenan, amarya budurwa ita ce ainihin duniya, wanda bahaushe ke cewa duniya budurwan wawa saboda tana ruɗin mutum. In ka ce za ta khadirin kuma ma'abociyar yaudara, saboda a duniya akwai yaudara a cikinta, wanda a batta dalaka hal akayasu, wanda al akayasu masu hankali a batta dalaka ha suka yanke sakin tabbata yankewa, wato suka mata saki uku ba komai. Masu hankali sun sake duniya, sun abin nan, sun mata saki uku, kai kuma ita kake so, ita kake so. Al-irsu shine al-arus, al-arus ana gayawa namiji, ana gayawa mace, ango da amarya. So da haka kana son amarya za ta khidiri. Muka ce khidiri shine haudan ko abin da ba haudan shine darbuka, wani dan daki da ake yi. Haudan shine na kan rakuri, wani dan daki da ake yi a ina, baka kunna ba ko baka kunna ba ne to ma kuma shi da kunne nan za ka yi wasan wanne ne na sa al-khidir shi ma ibn qais ya faɗi wannan kalman a mu'allaqat nasa ko wa yawma dakhaltu al-khidra unayzatin wa qala laka al-waylatu innaka murjili فقلت لها سيري وأرخي زمامه ولا تبعديني فمثلك هبلى قد ضربت ومرضئ وألهيتها أن ذي تمائم مهيلي إذا ما بكى من كلبها انحرف الله بشق وشق عندنا لم يحول. ولا قال خدر شيني وانشان خدر نيكسن شيني عينهم دربوكا دربوكا. To da yace abatta da zaka hal al-akyal jam'u kayyis, ya zo hadisi ko al-kayyis man dana nafsu wa amila lima ba'da al-maut, al-ajiz man atba'a nafsahu hawa wa tamanna ala Allah al-amal. So da haka wanda masu hankali sun yi yanke, in an ce talaqul bat shine saki uku kawai, saki uku. To masu hankali sun yi wa duniya saki uku, kai kuma ka dauke ta budurwa amarya, kai kana marmarin da ka dauke ta ita ce amarya, kaga baka gane kenan inda aka dosa. Anya kana da hankali kuwa, domin masu hankali sun sake ta. Inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتن نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الآمال فيها صفنا. tun da kun san ba sai na fassara ba. So daga masu hankali sun gane duniya ba komai bane kawai, wuri ne na wucewa kawai. So da haka sai suka dinga ayyuka na alkhairi kaman kogi ne su ketare su wuce. To saboda haka kai kuma gashi nan ka ɗauki duniya ita ce amaryanka, duniya budurwan wawa. Me yasa aka ce duniya budurwan wawa? Saboda budurwa tana sa shafe-shafe ko za ta yi kawa ta kulliya, kai sai ka ɗauka haka kinta take, sai ta ruɗe ka, ran da ta wanke kawai sai ka samu a sai ba haka take. To haka duniya kawanta ɗin ruɗi ne. tanamu dahra wajhaka fi qadidin biha hatta idza mitta tabahta. Tanamu dara, kana bacci tsawon zamaninka, tsawon rayuwarka, kullum a cikin bacci, sai ba ka kai labari. Wai haka Allah sarkinka, fi qadidin, kana cikin gurnani na bacci, biha ko mu ce min shari na bacci, biha a cikin ta hatta idza mitta, sai in ka mutu in tabata sai ka farka. Yanzu tsawon rayuwarka kana bacci baka farka ba, baka karatu, baka neman abun kanka, baka riƙe addinin ka ba, sai ran da ka mutu kawai shikenan sai ka gane kuskuren ka, kuma bare amfani ba. Shine annasu niyamun wa idza matun tabahu, mutane bacci suke idan suka mutu sai su farka, sai ka mutu kawai sai ka farka, sai ka gane a sai kana cikin shi. Addaru muka ce zamani ko, amma na nufin rayuwarka. To da aka ce wai haka Allah sarkinka, kada wani ya fassara shi kai tonka,
wai ha kalmatu tarahum ne, kalma ce ta tausayawa. Wailu shine ne kai, so da haka wai haka Allah sarkinka, kamar yadda maza suka yi cewa wai ha ammari taqatuluhu al-fi'atu al-baghiya, Allah sarki Ammar, wasu masu yi shugaba ta waye su za su kashe shi. Manzala ba zai ce kai ton Ammar ba, sahabinsa ne. To saboda haka Allah sarkin ka, shi ma dansa ne, ba zai ce kai ton ka. Kana bacci fin hadidin a cikin minshari, a cikin minshari, ba zai kamin baiti da ya zo da hadido ne a waƙoƙin jahiliya. Imrul Qaisi ya je neman matar wani, sai ta ce ta gama da shi. yake cewa yanqiddu ghadid al-bakhri shudda khinaquhu liyaqtulani wal mar'u laysa biqattali ayaqtuluni wal mashrafi madaji'i wa masnunatun zurqun ka anyabi aghwali. Ina to wani gurnani kamar yadda matashin rakuma yake gurnani wanda aka jale zamin sa aka makare shi, yace wajen ya kashe ni, yace ni mutum bai zai kashe ni, yace yanzu kan mutum ya iya kashe ni, yanzu ya iya kashe ni alhalin shimfiɗan da nake kwanciya a kanta su ne takuba, kuma takuban ma ja abin nan shuɗaye da kuma tsinin mashi kamar haƙoran fatalwa. Shi a cikin mashi da takuba yake kwanciya, to za ka yi ka kashe shi? Ya ce ba zai iya kashe shi. To shi ne algaɗi ɗin min sha'ani ko gurnani. Ya ce fa kam za anta makhdu'un wa hatta mata la tar'awi anha wa hatta, wa kam da yawa za wannan anta makhdu'un kai abun yaudara ne, wa hatta har yaushe ne, mata yaushe ne la tar'awi ba za ka dawo daga ainihin batanka ba, ko an haga bari duniya ba, wa hatta har yaushe ne. Wannan duk ta'kidi ne, hatta mata hatta. Wai an kai an yaudare ka da duniya, ka dauka duniya kamar nan ne wurin zama, baka wato ainihin kaffa ta yaudare ka da adonta, da wani su kana gani suna rayuwa ka dauka jin daɗi ne da sauransu. To har yaushe za ka dawo ne daga wannan yaudarar da aka maka, ka dawo zuwa ga lahiranka. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Saboda haka ka dawo zuwa ga lahiranka. Yaushe za ka dawo? Shine ma'anar tar'abi. To sai ce Abubakarin da'autuka law ajabta ila ma fihi hadduka law aqalta ila ilmin tasiru bihi imaman muda'an in nahaita wa in amarta wa yajlu ma bi'aynika min gishaha wa yahdika at-tariqa idha dhalalta. Abubakarin, ya Abubakar, da'autuka ina kiranka law ajabta, ina ma da zaka amsa min, ila ma fihi hadduka, izuwa ga abin da rabonka yake cikin sa, lau aqalta, da zaka fahimta. Shine ila ilmin, izuwa ga ilimi, takunu bihi imaman, wanda zaka ga zama shugaba da sababin ilimi in ka same shi, muta'an abun bi wanda ake biyayya, in nahaita idan kana hani, wa in amarta in kana umurni. Wato in kana al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, kana hana munana ayyuka, kana umarni da kyawun ayyuka. To sunan ɗansa Abubakar. Sai ce Ababakar, ya kai Abubakar. Nan an shafe adatun nida'i ko Ababakar, ai ma'anansa ya Ababakar. Inna ma yuridu Allahu liyuthiba ankum rijsa ahlal bait, ay ya ahlal bait, wa kunu ibadallahi ikhwana. Me fasaran sa? Ku zama bayin Allah yan uwa. Ku zama ya ku bayin Allah yan uwa, don kana ai tana shiga mubtada da khabar, saboda haka ba ta nasaba wa mafudai guda biyu. Wa kunu kasance ibadallahi, ya ibadallahi, ya ku bayin Allah ikhwanan yan uwa, mana ya ku bayin Allah ku kasance mai, sai aka shafe me adatun nida'i. Kuma yake cewa aba hindi fala ta'jal alaina fa akhbirna sanukhbiruka al-yaqina bi anna nuridu ar-rayati bidan wa nusjiruhunna umra qadrawina. Aba hindin ayya ya aba hind, to wannan akwai shi a Qur'ani da yawa. Saboda haka ya Abubakar, to da yace law ajabta, ni na fasara shi harfu tahdid, ina ma da zaka amsa. Abubakar da'autuka, na kiraka, law ajabta, ina ma da zaka amsa min, ila ma fi hadduka law aqalta. Saboda law tana zuwa da ma'anar tahdid.
domin aka ce da za ka amsa me in harafin na sharadi ne to me jawabu sharadi in ka ɗauke ta law fa'alta kaza lakana kaza law ta'allamta lakana khairan lak da za ka yi ilimi da yafi maka alkai kaga sai ka ga jawabu sharadi kamar aka kawo law ba jawabu sharadi to kwadaitarwa ne kamar walla shababu hamidatan ayyamuhu law kana zalika yushtara aw yarju kuruciya ta shuɗe abin yabo kwanakinta lauka na zalika yushtara ina ma da ana sayan kuruciya au yarju ko kuma yana dawowa to kaga da ina ma da zaka amsa ne to da yace ila ma fi hadfuka abinda akwai rabonka a cikin lau akalta da zaka hankali ilimi duk wanda ya ilimi akwai rabo a ciki da kulli mujtahidin nasibun ilimi alkhairi ne ilimin shari'a ake nufi ko kuma ilimin da zai kai ka zuwa ga fahimtar ilimi na shari'a akwai alkhairi a cikinsa akwai rabonka a ciki kuma akwai abin da ya kai ma ilimi na shari'a ne babu wata ɗaukaka da ta kai ta manzo sun ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din duk wanda Allah yake nufin sa da alkhairi zai fahimtar da shi addini to da kai dai Allah ne ya nufi ka da alkhairi to za ka yi ilimi na addini za ka yi ilimi na addini law aqalta daga al-aqal shine al-fahm da za ka hankalta la'allakum ta'qilun da kila za ku hankalta za ku fahimta sai ce ila ilmin takunu bihi ima ilmi da za ka kasance shugaba abun bi shi in kai ilimi za ka zama shugaba na addini kuma ko ba a naɗa ka ba kai ne jagoran al'umma duk abin da ya rikice kai ne duk abin na addini kai ne a gaba saboda kai ka san addini shi yasa abin da su imam malik ake cewa al-imamu malik al-imamu shafi'i al-imamu abu hanifa al-imamu ahmad saboda shugabanni na addini al-a'immatu al-arba shugabanni na addini to bayan da za ka zama shugaba na abdullahi abin nan shaykh isa bin taymiya da haƙuri da ilimi ake samun shugabanci a addini da saboda haka in kai ilimi za ka zama shugaba to anan ba yana gaya masa ya yi karatu don ya zama shugaba ba ne a yana gaya masa muhimmancin ilimi ne in kai ilimi za ka zama shugaba ana ilimi yana ɗaukaka darajar mutum yarfa illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat so da ka ilimi za ka samu abin nan in Allah ta'ala ya baka ilimi to za ka samu ɗaukaka ba wai sai ka neme ta ka yi abinka tsakani da Allah amma Allah ta'ala kuma sai ya daga me sai ya daga darajanka to amma sai ka himmantu ka yi ilimin tsakani da Allah sannan kuma ka karantar da shi tsakani da Allah ne za ka zama shugaba a cikin mutane amma in ba haka ba to ba ka in baka ilimi ba ka zama shugaba a addini ba in ka yi ba umarni da hani ko ba tsoron Allah nan ma ba za ka koda kana wa'azi ba za ka zama abun koyi a cikin al'umma saboda haka dole sai ka yaƙi shedan kuma ka himmantu kafin ka samu wannan ɗaukakan ulul ka'bi bil himamil awari wa izzul mar'i fi saharil layali tarumu al-idda thumma tanamu laylan yaghusu al-bahra man talaba al-da'ali wa man talaba al-ula min ghairi kaddin adaa al-umra fi talab al-muhali تركت النوم ربي في الليالي لأدري ذاك يا مولى الموالي فوفقني إلى تحصيل علم وبلغني إلى أقصى المآلي فكان يمسون أن توقفا سيكا رسا بنشي سيكا داجي سيكا قوانا مسلاتي كان كراتو سيكا كاسا كوشي a baka dan abincin da ba zai ishe ka ba ka saba cin mara biyu a gidanku yanzu mara ɗaya za a baka ko a ce ko biyu ku ci mara ɗaya sai ka ci yunwa na kafin ka wa malamai suka ce yunwa ma tana buɗe kwakwalwa tana ƙara basira don an ce alfidanatu tusibul fidan ya cika ciki yana tafiyar da basira to kaga abin nan sai ka dan takaita musamman dalibi ilimi ma mala abnu adama bi'an sharran min badani dan adam bai cika wani burga mai ba wani jaka ba fiye da cikin aka ce ya kasa cikin sa uku ka fi adama da qaimatu yumna sulbu fa in kana la mahalata fa thuluthun li da'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasi dan lomomi dan kadan wanda zai tsayar maka da tsoron ka kar ka fadi saboda basiran ka ta budu da yawa in yazo ba makawa ka kasa cikin uku kashi daya abinci daya abun sha daya kuma numfashi amma ka take gaba daya da abinci ba inda numfashi yake fita sai da kyar da kyar to gaskiya nan kai ba dalibi ne bane shi da gaskiyar ba
daga baya dai ka koshin, amma yanzu ka ce to in ka koshi ka sai bacci ma, bacci kawai za ka yi ta yi, to ka kasala ta shige ka ba inda za ka ci. to ya ce wa yajlu ma bi ainika min gishaha wa yahdika tariqa idza dalalta wa tahmilu minhu fi nadika tajan wa yaksuka al-jamala idza araita. wa yajlu ma bi ainika min gishaha, wa yajlu zai yaye maka, zai yaye ma bi ainika abin da ke ga idonka min gishaha daga rufinta, wato ilimin zai wayar maka da kai, ba za ka dinga ganin duhu ba, ma'ana komai zai kasance maka wato alamar shiratin. wa yahdika dariqa, kuma zai shirar da kai tafarki idza balalta in ka bata. saboda haka ilimi yake dora mutane akan me, akan shari'a, akan shari'a. ilimi akwai basira a cikinsa, akwai wayewa a cikinsa. idan mutum, musamman ilimin addinin musulunci, in ka mutum ya karanta ilimin addini kuma ya zama ba kauye, to bai fahimci ilimin ba, karatun kawai yake ba fahimta. saboda ka haɗa kwakwalwan malamai da yawa a cikin kwakwalwan ka ne, fahimtan wannan da fahimtan wannan duk kana ta cusa, to ta yaya za ka zama ba kauye? dole ka zama waye, dole zama kwakwalwan ka tana caji. to saboda haka ilimi yana yaye maka rufin da ke idonka, sai ka dinga, in abu daidai ne zaka gane daidai ne, idan abu kuskure ne, abin nan kuskure ne za ka gane kuskure ne, in shirya ne za ka gane shirya, in bata ne za ka gane bata. saboda haka da ilimi ake samun wato ainihin shirya, kuma shi yake shiryar da kai zuwa ga tafarki idza balalta in ka bata. shi yasa idan mutum ya bata sai a ja masa aya, a ja masa hadisi don a dawo da shi wato tafarki madaidaici, a da shi hanya domin kar ya bata. saboda haka in ba ilimi to za a bata. to amma ilimi da kyakkyawar fahimta, ingantacciyar fahimta, kamar yadda ibn qayyim yake faɗa cikin miftahu daris sa'ad, yana cewa sihhatul fahmi wa husnul qasdi min a'zami ni'amillahi allati an'ama biha 'ala al-ibad, bal ma udiya 'abdun ada'an ba'da al-islami afdala wa la ajalla minhuma. ka samu ingantacciyar fahimta na addini da kyakkyawar manufa tsakani da Allah kake al'amuranka, to babu wata ni'imar da ta, yana daga cikin manya-manyan ni'imomin da Allah ya yi wa babu. yace kai ba ni'imar da ta fi ta girma ma in ba kasancewanka musulmi ba, shine kawai ya fi. to ka tsaya ka fahimci addini yadda ya kamata. man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, sai ka zama baka kan bata kuma kana kan wayewa. shine al-ilmu min al-kitabi was sunnah bi fahmi salafil umma, ilimi daga alqur'ani da sunna da fahimta magabata. yace wa tahmilu minhu fi nadika tajan, wa tahmilu tajan, wa tahmilu minhu tajan, wa tahmilu zaka dauki tajan kambi minhu daga ilimin fi nadika a cikin jama'arka. kambi shi ne wani abu kaman hula, kambi dogo wanda ake sawa sarakuna, wani abu ne da sarakuna suke sa. ila za ka gan su a cikin TV, don yanzu sarakunan mu kaman ba sa sawa, duk da suna sa irin nasu wani lokaci, za ka shi kaman hula ne. to shi ilimi zai sa maka kambi a cikin jama'arka, duk inda ka shiga to kai ake nuna, ga can malam wani, ga can malam wani, kowa kai yake nunawa kawai, sai ka fito daban a cikin al'ummanka saboda ilimin da kake dauke da shi. kamar yadda sarki in ya fito ya sa wannan kambin, ko cikin mutane miliyan 100 ya shiga, to za a dinga nuna shi, ga can sarki kaza, ga can wani. to haka malami yake shi, ilimi ne yake sa masa wannan. wa yaksuka jamala, zai tufatar da kai kyau, idza araita yace, ko idza arita, in ka abun nan, idan in ka tsiraita, wato in tufafin kama diddigegge ne bai da kyau, to ilimi zai maka ado, za ka furge jama'a. ko lokacin Abuja da yace sai ya tara jama'ansa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don su kashe shi, sai Allah ta yace shine yafi kowa jama'a a wannan wurin, ana aksarun nasi wa Allah ta yace je ya kirawo jama'an nasa, mu fa za mu kirawo zabaniya masu gadin wutan jahannam. to nadiyan din nan asalin sa wurin taron ne, amma jama'an kuma ake nufi ana. to da haka nan yace fi nadika, ta cikin jama'ar ka, duk inda ka shiga to daban kake a cikin jama'a idan kana da ilimi. sannan ko da riganka ba ta da kyau, to ilimi zai maka ado, sai ka sa kaya mai arha, wani ya sa mai tsada, amma a filin kuma duk kai ake kallo, saboda ilimin da kake dauke da shi. kawai shi kadai ya ishe ka ado, ko baka yi kuɗi ba, ko baka yi sarauta ba, in kana dauke da ilimi to ka dauke da wani haske wanda kowa yana ganin ka da wannan martaba. za ka yi wa mutane kurjini,
in kana waje kowa yana ganin ka da kurjini sai ka ji bare iya wani bare ya daga ido ya tura maka ido haka wata magana ba zai iya yi a gaban ka ba wannan duka ilimi ne yake sa maka wannan yasa ne yace al-ilmu fihi jalalatun wa mahabatun al-ilmu anfa'u min kunuz al-jawhari tafna al-kunuz ala az-zaman wa sarfiha al-ilmu yabqa baqiyat al-asr ilimi akwai kurjini a cikin sa akwai daraja a cikin sa ilimi ya fi kudi don kudi suna karewa yau da gobe amma ilimi kuma baya karewa to saboda haka kurjinin ilimi mana in kai ilimi zai sa maka kurjini kuma zai maka ado kamar ka ce idan mar'u lam yadlus min al-du'mi 'irduhu wa kullu rida'in yartadi jamil in baka bata mutuncinka da munanan dabi'u ba duk kayan da ka sama mai kyau ne za a dinga nuna in baka da ruwa kamata kai mai alheri ne mai kyauta ka ba wannan duk inda ka wuce za a dinga nuna ka da yaka ga can wani ga can ko da riga da ka sa mai arhani ba sai ka sa mai tsada ba haka ilimi sai ce huwa yanaluka naf'uhu ma dumta hayyan wa yabqa dhikruhu laka in dhahabta to idza araita nan za ga an sa idza arita idai arita ne dai ariya ya ara ariya ya tsire ta ya ara amma gida ba mamaki a lugatin akwai araita amma nan araita yace idza tarabta ko kaza na ku idza tarabta to idan ka bakonta kenan wa yafsuka jamala zai tufatar da kai kyau idan tarabta in ka zama bako amma dai wancan yafi tunda ai maganan kiswa ya kamata ai maganan al'ul ma'ana in baka da riga ma ilimi zai zame maka riga amma idan tarabta in ka zama bako yace yanaluka naf'uhu ma dumta hayy amfaninsa zai same ka ma dum ta hayyar matukan kana raye za ka dinga ganin albarkan ilimi a tare da kullum yana ƙara bayyana albarkan ilimi waya ka zikruhu ambatonsa zai wanzu daga a gare ka in zahabta in ka tafi ko ka tafi ba za a manta da kai ba to ma ne maka ba ta manta da su ne ilimi ne yanzu sun rayu da mutane dubbunnai amma saboda wa'ancan ba su da ilimi ba a jin doriyansu ran su imam malik imam shafi imam ai sun rayu da mutane da yawa su hasan al-basri duk ilimi ne sayyid ibn jubair sayyid ibn musayyib duk ilimi ne yasa ake faɗan su yanzu malamin nan haka duk wanda ya mutu sunansa baya kalbancewa ko malamin da kai zamani da su a yanzu wanda suka rasu har yanzu akwai sunayensu ma'an jafar zamanta kaga ilimi ne yasa ai in ka mutu kawai ka tafi الجاهلون فموتى قبل موتهم والعالمون فإن ماتوا فأحياء ko da haka jahilai ko suna raye ma matattu ne ba a ambatonsu malamai kuma ko sun mutu rayayyu shine ma'anar wa yabqa zikruhu laka in zahabta ko ka tafi ambaton nana bari a ce ka wallafa littafin bari a ce ka yi karatuttuka sai ga ana ta kwakulo ana yadawa ba to wannan kuma anaku wa yabqa zukruhu laka in zahabta wa yabqa zukruhu wato ajiyansa sai ya wanzu in zahabta in ka tafi ajiya shine az-zukhur wato kaman a ce ka wallafa littafi yanzu wannan malamin ba ya rasu ba shekara 1000 da wani abu amma gashi nan kuma ilimin yana aji in mun ce zukhruhu ajiyan ilimin zai wanzu a gare ka in zahabta in ka tafi amma wa yabqa laka zikru ambaton ilimin naka zai wanzu in ka tafi duk ma'anar da saboda ba za a manta da kai wal abd muhannad laysa yanbu tusibu bihi maqatil man aradta wa kanzul la takhafu alayhi jissan khafiful hamli yujadu haythu kunta huwa al abd shine takobi al muhannad kiran hindu takobi ne masu kaifi laisa yambu baya dakushewa irin ta kai sara ya ki sarawa sai dan tashi sama haka baya haka tusibu bihi maqatila man aratta tusibu da ka samu maqatila makasan man aratta wanda kake nufin ka kashe bihi da shi ka san ka gama da wani za ka gama da shi da ilimi ba wai kashewa sai ya mutu ya tafi Allahira ma'ana za ka ga bayan sa bai isa ita kai ba kobi ga muhannad ai kiran hindu al-masru'u fil hindi an ce hindu suna cikin wanda suka iya mai ta ko ba so